Sapnu. Nana kafra. Sai ka ce ni kaɗai ne a wannan karkara samu. Don kawai aka ce muku na yi sauka guda 372 shikenan. Easy. Duk wani katon da ya zo ko sai a ɗauki namba na bashi. Wannan ne rayuwa ne haka saboda Allah da Annabi. War gida? Haba mai gida, ya za ka shigo gidan iyalinka ba sallama? Aiki bani kawai, yau nan ba masu sallaman na shigo da su ba. Na shigo gidan nan hankali na a tashe, raina a ɓace. Kawai ina zaune a masallaci, daga duba waya kawai sai na ga Tinubu ko yana ta mun flashing. Ina kiran shi na tambaye shi waye bashi namba na, sai wai wannan dan matan, wannan dan yariyan. Dakacin garin Sapnu, wai shine ya bashi namba na. Kana limamin garin nan, kai irin wannan magana. Yana muka Allah. Rabbana wa lakal hamdu. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun dora.